Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine bidiyon yadda ake rajista da Azinonet A to Z. Da Allah ku tsaya ku fahimta abin da zai amfani ka yi amfani ki amfane mu ne. Idan aka tura ma link za ka danna shi kamar haka. Ka tabbatar in ka zo ga link aka nuna ma jan rubutu to kada ka yi rajista da shi. Da ka ga jan rubutu nan kada ka yadda ka yi rajista da wannan link domin ya gama kawo mutanen shi biyu. Kowa mutum biyu kawai ake so ya kawo. So kana danna link din nan ba abin da za ka yi face nan wurin ka zo ka rubuta sunanka. So za mu yi rajista kamar yadda kuke gani. To sai mu ce sunana Abubakar. Sunan babana misali ne ina nuna muku yadda ake rajista. Sunan babana Bangis. So sai me kuma sai mu zo nan sai ka rubuta email ɗinka. Email ɗina shine Bangis. Bangis Kebbi 00 @gmail.com kamar yadda kuke gani kenan. So bayan na riga da nasa Gmail ina kamar haka sai yanzu wannan wurin da aka ce Afghanistan sai yanzu zaɓi ƙasa ta Najeriya ka je gaba ɗaya ƙasa kada ka tsaya dubawa kawai ka je ƙasa gaba ɗaya za ka tarar da Najeriya ita ce ƙarshe sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bayan nasa ƙasa ta sai in sa number waya na full sai in sa number waya na 070 kaza. Kada ku kwasa ba number na bane just kawai bayani nake sai kuma nan wannan wurin shine enter your state to ni dan Kebbi ne sai in rubuta Kebbi. Sora city shine birnin da kake sai in ce to birnin Kebbi ne. In kaga dama kuma kana isa state shi ma Kebbi. Kun gani ko? Sai wannan wurin da aka ce ka sa enter your username wato sunanka na wasa. So ni sunana cikakke Abubakar amma sunana na wasa an sani da Bangis Kebbi sai in sa to na Zubaida. Kun gani? Na Zubaidat. Kun gane. Kada wani ce min wani abu ba. Kun gane username ɗina kenan. Sai in zo nan. Me next? Sai in sa password in maimaita shi nan. Yadda ake sa password ana so yayi tsawo sai in rubuta misali ko Zubaida. Kun gani? Sai in rubuta hash 0011 strong password abinda na sanan sama shi zan maimaita a nan ƙasa. Dan Allah kar ku manta ni kawai ina nuna muku yadda ake register da ka sa abinka shikenan. Sai mu je next. Me na gaba? Ka zo ƙasa. Nan sai ka rubuta account number ka. So sai in rubuta account number na shine gashi nan. Kun ga account number na ko? Gashi nan access. Ku ɗauka da Allah ku samu ko miliyan 100 ne in samu na cin kaji. Sai wannan wurin kuma da aka ce kai selecting bankin ka kana taba shi za a nuna ma bankuna gabaki ɗaya sai ka zaɓi wani banki kake so kai aiki da shi sai in ce ni dai access ne. Kowane iri ne sai ka taba ka duba bankin ka to sai ka zaɓa. To yanzu na zaɓi access tunda na sa account number sai nan kuma wannan state ɗin me zai ka sa sunan da yake akan wannan account ɗin. Wani suna ne sai in ce Abubakar Alhaji Abubakar shine sunan da yake kan shi. Sai nan kuma withdrawal pin nambobi guda 4 ake so ka saita don cire kuɗi sai in zo in rubuta kawai 1 2 3 4 kar ka je ka ɗauka ba su bane na gaskiya fa 1 2 3 4 shikenan. Me next ka tabbatar kana kula da komai sai in zo mu danna wannan alamar I have read and accept the terms and conditions gashi nan wurin nan sai ka taba shi ka gani sun yi makin din shi ko kun gani ko sai ka zo ka danna create account. So wannan wrong information ne na zuba saboda ku ga yadda ake register kawai sai ka zo ka danna haka yawwa kana danna za a ce kai saving password ɗinka amma ba nan zai kawo ka ba ina zai kawo ka kamar yadda kuke gani. Wannan shine asalin fejin da zai kawo ka bayan ka gama register ko kin gama registration a Azinonet. Allah ubangiji ya kaddara ka fahimta ko kin fahimta. So me na gaba? Kamun kai komai sai ka zo ka danna wannan alaman layi guda 3. Idan kai kake so ka biya kuɗi da kanka amma saboda ai avoiding matsala akwai account da za a tura ma na kamfani still kuma shine nan zan nuna maka ko zan nuna miki sai ka zo ka taba wannan wallet kamar haka kana so kai payment ka kenan sai ka zo ka danna found account sai ka taba shi kamar haka za a gan shi GT Bank ne ka danna deposit now sai ka zo nan wurin ka sa $10 gashi nan 10 kawai za ka rubuta sai ka danna submit. Kun gani ko sai ka zo ka danna confirm deposit to ga account ɗinsu nan kun gan shi Azinonet GT Bank sunan kamfanin kenan. So sai mu ce yanzu mun ɗauki wannan misali ku duba ku gani misali na kwafa sai in ce na je banki na ko
yanzu mu ɗauka kawai na shiga banki na musu transfer ko, to in na je na musu transfer sai in screenshot na debit alert na evidence ko na tura kuɗi sai in dawo nan tun na tura musu kuɗi. To ku duba ku saurare ni ku fahimce ni nan wurin sai suka ce to full name ɗina, full name of depositor, sunan da na yi amfani da shi na tura kuɗi, ko da a ce ni yanzu ban da ma account zan iya ba wani ya biya min, to wannan da ya biya kuɗi sunan shi za a sa a nan. Kila wannan account ɗin na Zubaida Abubakar ne, so amma ni da na biya mata kuɗi sunana Sani Abubakar, to kun ga sai in sa sunana nan tunda da account ina Sani ne Abubakar, amma kun ga ba shi aka register ba. Sai suka ce to kuma nan da wani banki na tura musu kuɗi, banki na ni kenan da na tura musu kuɗi. Allah sa kun fahimci Hausa. Sai in ce ai na yi aiki da Opay ne na tura musu kuɗi, so ƙasa sai in ce na yi aiki da Opay ne na tura musu kuɗi, kure ko sauri ne Opay. Sai nan kuma suka ce nawa amount ɗin, kun san 15,000 ne, to amma kai nan zaka rubuta $10 ne. Sai date yaushe ne, nawa ga watan nawa ka tura musu kuɗi, sai in ce ai yau ne 1 ga watan 1, kun gani /2025, kun gani haka zaka rubuta shi yanda kuka ga nayi. Sai suka ce to nan ƙasa fa ka sa musu hoton kuɗin da ka tura su gani, sai ka taɓa wannan alaman select proof of payment, sai ka taɓa shi kamar haka, zai nuna ma hotunan da ke cikin wayanka kamar haka, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa hoton. Mu ɗauka shi ne wannan, kun ga Azinonet hoto ne kawai na sanin, kana sawa ai ka tabbatar shi ne dai na kuɗin da ka tura, sai ka danna pay now. Yanzu ba zan danna ba saboda kun ga shirme ne kawai anan. Kana pay now zai nuna ma ya yi successful, za ka jira su minti 10 ko 15. To don haka wajen jiran da muke sai ka zo ka taɓa wannan, sai ka je ka cike bayananka kamun su sama kuɗinka kamar yadda kuke gani. Mun dawo dashboard, za mu je mu yi cike mu, idan kuɗi sun shigo ina za ka gansu, sai ka zo nan ƙasa kaɗan, suna shigowa nan za ka ga $10 nan $10 sun sama kenan. So yanzu kamun su samu da kuɗin sai mu zo mu danna wannan alamar layi guda 3, sai ka zo nan ka taɓa wannan board menu, sai ka taɓa shi. Kana taɓa board menu sai ka zo ka taɓa boards. Sorry, ba nan za mu zo ba, profile za ka zo. Ku yi haƙuri don ka cike bayananka da address ɗinka. Profile sai mu taɓa shi kamar haka. Kana taɓa profile ɗinka, wancan hoton da kuke gani ba za ka gan shi ba saboda baka sa ba, kai baki sa ba, duk ba za ku gan shi ba. Yanzu wannan da saboda mun sani bayani ne nake muku. To in ka zo nan sai ka je ƙasa, kana zuwa ƙasa sai ka taɓa nan domin ka zaɓi hoton da kake so ka sa a wurin. Da ka taɓa nan gashi nan zai kai ka zaɓi hoton da kake so ka sa. So sai ka zo ka sa address ɗinka, wani unguwa ne, Kano ne, Kaduna ne, bayan kwana kaza, bayan unguwan su Bangi. So sai city in ka ga dama ka sa Kano ko Kaduna, garin da kake nan ma ka sa state ɗinka, Kaduna, Kano ne, Kebbi ne. Nan kuma wajen da aka ce zip postcode, kun san ba haka bane, wasu nambobi ne kana iya sacin din su Google su baka postcode ko zip code, amma a wannan kamfani sun ce mu sa +234, ba matsala bane. Country ɗinka za ka gan shi ƙasar ka Najeriya. Sai nan wurin za su ƙara ce ma ka yi select bank, za ka kai dama tun farko wurin registration ka sa account number ka, sunanka ya bayyana, to nan so ake kai confirming bankin ka, za ka ga an ce select, sai ka taba, kana taba shi haka zai nuna ma bankuna, sai ka zabi naka, kana zaba sai ka zo ka danna save change. Kana yi shikenan za ka ga hoton ka ya hau anan. Shikenan yanzu sai ka koma ka dawo dashboard ɗinka domin ka duba kuɗin da ka sa sun shigo. Sai ka zo ka duba, kana ganin su kuɗin sun shigo anan. Idan sun shigo anan me za ka yi? Mu fahimta. In sun shigo sai ka zo ka taba wannan layi guda 3. Kana taba shi sai ka zo wannan wurin da aka ce board menu, in kudin sun shigo kenan $10 sai ka taba shi. Kana taba board menu sai ka taba boards, gashi nan kamar haka. Kana taba board din nan sai ka zo gashi nan round 1, sai ka zo zaka ga an rubuta subscribe. Kaga yanzu wannan already an yi ko, to zaka gan shi kamar haka an ce subscribe a wannan kenan wuri na farko na 10 din nan. To kana taba subscribe misali, ya riga yayi, shi yasa kana taba subscribe za su ƙara nuno ma subscribe a sama da girin rubutu, sai ka danna subscribe ɗin, za ka sun ce ma successfully yayi. To kana yi yanzu ya za ka ga link ɗinka, sai ka sa kuɗi sun shigo. Kana sawa sai ka zo in kana so ka ga link ɗinka ka danna go to 3 sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa go to 3 za ka ga link ɗinka nan. To abinda ake so kai ka kawo mutum biyu, da wannan link ɗin naka, da mutum ya danna shi ya hau za ka gan shi nan, da mutum ya danna shi ya hau za ka gan shi nan. To link ɗinka ya yi expire, kar ka sake ba kowa. In ka kawo mutum biyu kar ka sake ba kowa link ɗinka, sai dai su wa'annan su ma wannan zai kawo mutum biyu ɗin shi ma wannan zai kawo mutum biyu ɗin shi. Haka za a ta gina generation ɗin, kai kuma kana zuwa wani level. Kun ga level ɗin yadda suke tafiya, mun riga mun yi bayani. Kun ga wannan kuɗin da kuke gani, mu yanzu mun cire wannan kowane level ka je dunkule za a turo ma kuɗin nan. In yanzu ka cika level ɗinka da safi za a sama kuɗinka,
in ka cika level 1 ɗinka za a sama 24,000 cikin account ɗinka direct. In ka cika level 2 ɗinka 45,000. In ka cika level 3 ɗinka 90,000. In ka je level 9 miliyan 6. In ka je level 10 miliyan 12. In ka je wani fa daga nan ne za a fara kunna shi zai ce abin kamar ba zai yi ba. Malama yan uwana wannan abin is possible. Abin da yake yiwuwa ne muka shiga muka kawo muku kuma da izinin ubangiji Allah za ku tabbatar da haka. Insha Allah za ku yi alfahari da mu. Haka muke roƙo. Allah ya yarda ya amince mana jagora baki ɗaya. So kun ga yadda tsarin yake yanzu. Kawai abin da ake so ka kawo mutum biyu. Su ma ka tabbatar ka gaya musu tsakaninka da Allah. Wani mutum biyu aka ce a kawo business ɗin nan in kana iyawa. 15,000 kawai. So bari in ba ku wani ilimi, wani knowledge. Ku sani duk wanda ya shigo wannan tsarin na Azinonet. Kai in ka yadda kai account guda ɗaya. Ka yi kuskure saboda wannan account ɗin kamata yi da wannan su zama naka. Wannan a ta sa mutane su ta shigowa suna ɗaga ka saboda da ka kai level 15 shi ke na an shika daga wannan kamfani. Kun ga level 15 shine total kuɗin da za ka haɗawa naira miliyan 384 da kyautar mota. So in ka samu wannan an shika daga wannan kamfani sai ka sake sabuwar rajista can ƙasan wani ka ta jira kuma haka je wani level kuma kana ta gina team ɗin. So kaga kenan in ka je da wannan guda biyu ko da za a sallama wannan ga wannan naka ne ko da za a sallama wannan ga wannan naka ne amma duka kai kuɗinka ne ra'ayinka ne ka sa ƴan uwanka a ciki sannan wasu jama'a su zo ƙarƙashin ka a ta ɗaga ƴan uwanka har wannan level. Jama'a sai da muka testa kuɗin muka samu sannan muka kawo muku. Sai da na yi wata 4 ina bincike, wata 2 bincike nake a kan shi sannan na samu ilimin shi na tsawon wata 2 sannan na kama jama'a ta wannan sabuwar shekara ta 2025. Ina roƙo ya Allah idan babu alkhairi a cikin wannan tafiyar ko saɓani ko haramci Allah ya yi gaggawar sanar da mu bashi. Amma wannan abu ne wanda zai taimake mu kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da alkhairin da ke cikin mu same shi. Saɓanin haka Allah ya yafe mana kuma ya kare mu daga shiga ibtila'i ko wani damuwa. Ina roƙon ku da ku yi fahimta mai kyau a wannan contribution ne na taimakekeniya. Wasu a taimaka ma wasu kuma wannan abu ne wanda zai taimaka mana naira 15,000 kacal. Naira 15,000 taimakekeniya ne is contribution. Wani zai ce ake ana generation ɗin kuɗin da ake badawa ne wannan 15,000 ana juya ana kaiwa mataki kowa zai samu nashi. Kullum ana payment. Let's show you. Ku duba ku ga da ake payment. Zan je ne cikin group na kamfani domin ku samu tabbaci. Wannan kawai ina nuna muku ne ku duba ku gani. Kun ga wannan level 3 ne wanda aka biya 90,000 level 3 ne ku duba ku kuɗaɗe. Kun gani wannan duk payment ne. Ni ma a zo an biya ni kusan account ina guda biyu. Kamar jiya ma an biya ni kuma waɗanda na kawo duka sun sani suna tare da ku kuma suna kallon wannan bidiyon an biya su. So kuna gani kullum ana payment kullum ba wani rana da ba sa biya wannan kamfani babu wani rana daga wannan account nasu suke biya. Sai kuma abin da ya kamata a ce kun sani wato wasu legal document na kamfani. Bari nuna muku wasu daga cikinsu wanda za ku ƙara samun tabbaci akan wannan kamfani. Wannan CAC ne gashi nan ku duba da kyau ku gani CAC ne ta kamfanin Azinonet. Sai kuma wannan copyright registration kenan gashi nan na kamfani ne wanda za ku samu tabbaci idan ku copy numbers kuka je ku yi bincike akai. Sai kuma wannan bari mu je na gaba ku gani. Sai kuma wannan Federal Ministry of Trade and Investment Commercial Law Department. Sai kuma EFCC ga wannan da kuke gani. Sai kuma Special Control Unit Against Money Laundering. Na EFCC kenan dole sai da wannan in ba su da wannan business ba zai taɓa yiwuwa ba saboda manyan kuɗin da ake hada-hada a ciki kuma ana turawa jama'a nasu. So ku yi haƙuri da bayanai na ban sanya za ku fahimce ni ba ban sanya za ku fassara Hausa na ba amma ina roƙo Allah ya sa na ga muku alkhairi da abin da zai amfani mu baki ɗaya kuma wanda ya ji ba daɗi ko kuma wani sauya daga cikin maganganu a kunnuwan shi ina roƙon ya yafe min Allah mana aikin gafara baki ɗaya. Ba wanda ke daidai sai Allah. Dan adam ajizi ne yana kuskure yana daidai. So Allah ya mana mafaka ya mana jagora baki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani yadda ake registration. Me next? Cire kuɗi. Idan har an yi ma funding kuɗin ka sun shigo ku duba ku gani in ka taɓa wannan layin da na danna guda 3 mu ɗauka muna dashboard ɗinmu kamar haka. In ka zo cire kuɗi za ka taɓa layin nan guda 3 sai ka zo ka danna wallet. Ka zo duk za mu zo mu yi bidiyo ka to na withdraw. Yadda ake withdraw sai ka zo ga withdraw na kun gani ka taɓa shi kana taɓa shi sai ka zo ka danna wannan alaman withdraw now. Kana danna withdraw now $16 su ne na farko sai ka taɓa $16 kana taɓawa sai ka danna confirm to za su ce mana insufficient balance kun gani babu kuɗin shi yasa. So kana sawa sai dai ka jira alert yan akwai in kasa saboda already akwai account number ɗinka me ake so kasa in kasa wannan kawai za ka yi confirming account number ka ne amma ba ita bace ka gyara mu fahimta. Kana sa ka yi confirming account number ɗinka za su ce ka sa hoton ID card ɗinka wani zai ce
to sai an sa hoton ID card. Hoton ID card guda ɗaya tana iya wa account 1000. Su muradin su ga wannan ID card ba na wani ƙasa ba ne, saboda wannan kamfanin na Najeriya ne. Kun gani, ana so ka sa ID ɗin ko na yayanka ne ko na babanka ne, ko passport ko driving license ko voters card, duk wanda ka ɗauka da kasa zai yi. Ko ɗan wanka zai cire kuɗi kana iya bashi wannan ID card ya sa. Ba dole sai naka ba. Sai ka ji alert. Allah ya sanya albarka a ciki. Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya sanya albarka a cikin wannan business. Allah ka sa alkhairi ne a gare mu. In ba alkhairi bane Allah kai mana musanya da mafi alkhairi. Naku har kullum Ubangiji ke bi na kowa. Roƙona wannan bidiyo idan ya muku, ku yi mana subscribing, ku yi liking, kuma mu ji tambayoyinku a comment section domin kila kuma su buƙatar su yi tambaya ko a sa su group. Fatan alkhairi. Kuna mana love. Fatan alkhairi.